Ruwa bace ballanta zaka ce daga ji wannan lafiyayya ce. An je ji kunya. Kattun banza. Ba abin da kuka aje sai dai wannan daga maganar mata sai aran kaya kuka iya ji. Wallahi ba dan ina jin kunyar ki ba da na ce miki karuwa. Wai karuwa? Wallahi. Ni ce wa karuwa? Yo kuma sai mu. Ai gara ni ina da miji kai ka je kai auren mana. Ka kawo mana. Kaga rabu da ita. Kinga idan zaki abinki ki da wannan tsigalallen mijin naki siriri da ba nama a jikinsa kada ki hada mu. Ce mu fa kai fa auren sa wadda shekara 6 yaya 12. Ai gara mu muna da 12 ko kwayan kun aje sai dai aje a zubar a toilet ai kashi kashin da. Me yana faruwa? Kaga ni suke kaga abin da suke mun ci mun mutunci suke da dalilin da ni wa'annan suke ci mun mutunci. Suna shi maka bushi? Saki na suke. Ai kaji. Saki ka? Kai. Wani kawo wata. Yoda. Kofiya ba. Yoda. Wani kira kaga? To bari ga maka. I don't the one nothing the mama ku won. Wallahi ka like. Tu wanda ya kare matana di mataka. Tu wanda ya kare bude baki ko ki wata asiri kirikiri ko ki wana kutukutuku. Kai magana di wana. Wallahi sai mun ke da sanda an dore mutu. Sha. Ke ma sha. Sha. Mumu. To je ka. Kuma ji kai. Dadin ta da ina da daki na ko? Amma baka di mata. Gurun banja duka ki da baba da kirmi gurun banja ba mata na shi ma kuru Ba mata ko limi ya mama. Sai dai su rike buroshi a hannu A ba abun goge bakin. Ku je da ku je da ƴaƴan. Allah ya taimake ki da kon haɗu da shi. Muna da shi ku kuna da Allah ya taimake ki kon haɗu da shi. Shegiyar kana tasa ka kara magana da kira ce shi wallahi tallahi wanda ya kara magana da matana na igolin tisa Ba laifinsa bane ka san laifin waye? Laifin magaji ne. Ya ma kai suka san muna aran kaya. Shine dalilin. kullu wani aro kaya na zuwa gaye wake gaye Look. Allah mu bari man kai ba. Ka sami zuwa